Assalamu alaikum everyone, ina mata ina manyan mata wanda suke fama da budewar gaba, suna so su matse gabansu dam kamar wanda ba su taba sanin wani ɗa namiji ba. Shin haihuwarki 5, 6 ko kuma 3, 5 wanda kin sha amfani da magungunan matsi baki taba samun biyan bukata ba, so hajiya ke kwantar da hankalinki saboda kamfanin Ramsu kayan mata amma mun kawo muku wani sabon seti wanda setin nan promo din shi zamu yi. Zaki samu setin nan akan 5,000 kacal. Yana zuwa da daren farko na tsarki na insatin, sai kuma bayan nan akwai gift ɗin da yake tare da shi, wato kyauta kala 3 da ke tare da shi. Yana zuwa da sabu zukuwa wanda magani ne wanda yake ƙara ni'ima, yana ƙara sha'awa, yana ƙara wa mata jin daɗi da dai sauransu kamar da kuka ga bayanansa a jiki. Sai kuma akwai sarauniyar mata, shi ma magani ne na ƙara ni'ima kamar da kuke gani. Yana gyara mace sosai, yana ƙara lafiya, yana maganin sanyi da dai sauransu. Sai kuma bayan nan fa akwai kuma wani gift kuma a cikinsa, wato suma tara. Shi ma suma tara nan maganin ƙarin ni'ima ne sosai kamar da kuke gani, kuma shi ma yana tada sha'awa. Za ku iya samun wannan promo ɗin nan akan 5,000 kacal. 5,000 kacal hajiya, me kike jira? Maimakon ki samu kayan nan akan 10,000. Shi yasa muke promo, za ku same shi akan 5,000 kacal. Kar fa ku manta muna tura kaya kowane gari, kowane ƙasa da yardar Allah.